zai yo ziyara kabarin Amina mahaifiyar annabi ya sayyada Amina. Kara na canja tafi abuwa zai je ziyara kabarin Amina mahaifiyar annabi ya sayyada Amina. Farko na sanya Ubangiji shi ne mai ban Allah buwaye, gagara koyo kenan Allah mafitar dukkan bayi. Ya Ubangiji annabi ya mati ganin biyayya yayi, ba wanda zai kai manzan Allah bauta shugabana. Kara na canja tafi abuwa zai je ziyara kabarin Amina mahaifiyar annabi ya sayyada Amina. Allah ka hada har da sahabban annabi na sun hijira, ba sa sabawa annabi manzan Allah mai haidara. Kamar su Shehu Tijjani Allah razum na zoyon bara, a karrabe mu ba don mu ba, ku ne madafa maulana. Kara na canja tafi abuwa zai je ziyara To bara na juya gun mai matsayi annabi na Rasulallah, mai ya Khadija ya manzan Allah har da Aisha sirrallah, mai Abubakar har da Aliyu ga Usman aminallah. Manya-manyan sahabban annabi sun burge rayuwana. Kara na canja tafi abuwa zai je ziyara kabarin Amina mahaifiyar annabi ya sayyada Amina. Mai ɗabi'u kyawawa ya annabi mai kyan hali, na biyo ka ya manzan Allah nima abin mahalli. So nake abin ƙaunar ka Muhammadu mai hali, ni a rayuwa burina inda baɗar ka maulana. Wanda shi ne ya koye a kogon sauro annabina, sun zo kogon sun laika ba kowa ya shugabana. Allah ya ji sar da idanun mikiya manzona, annabina a cikin kogon yana kallon su gatana. Zuga sun zo gun za su kashe manzan Allah, sun leƙa duk sun duba ba kowa ya Allah. Annabi kai ne boyayye boyan Allah aminallah, sun neme ka sun kasa gano ka abin nemana. Kara na canja tafi abuwa zai je ziyara wa ya gaya musu manzan Allah abin wasa ne, baya wasa shi bai san wasa ba, mai bauta ne yawa Allah dukkan bauta, banda ma'aiki wane ne fatan dukkanin bayi abin nema ya maulana. Kara na canja tafi abuwa zai je ziyara
ta can ya tafi abuwa zai yi ziyara kabarin amina mahaifiyar annabi ya sayyada amina. Fada ta can ya tafi abuwa zai je ziyara kabarin amina mahaifiyar annabi ya sayyada amina. Bayan sun kauce hanyar kogon nan su 'yan iska manzan Allah na a ciki babu faɗa sai dai naka abubakar shi ya bi ka halayensa ƙaunarka bai san wargi ko wasa hanyar bin baban nana. Shi aka yi zirga-zirga abubakar ne na soka ina san ka manzan Allah babu kamar ka kai aka sa aka tsola idanu masu leƙen kogo neman ka Allah ya fifita ka akan kowa ma'aikina. Cikin kogon nan babu mai kallon kuwa za ku je aikin hajji annabi babu kamar kuwa ko aikin hajji ya mara ba kalle kuwa shi ma yana yin murna ya gama aiki annabi na. Fada ta can ya tafi abuwa zai je ziyara alhaji bayan ka manzan Allah ga hajin ga mai hajin annabi ya Rasulallah ba wani alhaji ta makarka annabi hasken Allah mai ka'aba mai rauda mai sa'ayya ma'aikina. Fada ta can ya tafi abuwa zai je ziyara kabarin amina mahaifiyar annabi ya sayyada amina. Fata na ga annabi da haka an shirya da na mahiya ya rasulallahi bijahi alannabi mai suna Muhammad ne mai lakabi da mahi na zo ne aka saita ni dan darajar rana na amina. Anan nake saran tsayawa yana na amina kullum burina na ganki uwa a wajen annabi na ne begen jata ne mai ƙaunar na amina ya Allahu ka dafa min kan ta sayyada amina. Fada ta can ya tafi abuwa zai je ziyara kabarin amina mahaifiyar annabi ya sayyada amina. Fada ta can ya tafi abuwa zai yi ziyara kabarin amina mahaifiyar annabi ya sayyada amina. Fada ta can ya tafi abuwa zai je ziyara kabarin amina mahaifiyar annabi ya sayyada amina. Fada ta can ya tafi abuwa zai yi ziyara kabarin amina mahaifiyar annabi ya sayyada amina.